Production. Yawa dauda ka hutu rarara dauda ka hutu rarara Idan zuwa bari sai lemo a kin TikTok ka ce aiki yau ya biyo ta kan dan kuka mai jawo uwarsa ni ba kuli ba ka da gaba. dauda ka hutu rarara ka zo kana ta barara ni ko bari in sha gyara na ja da baya na ja dan ko na harba kaciyar Da ka ta bari sai lemo a kin TikTok a dai ja masa kunne amma idan ya kara komai ta banje ba banje. Yawa kasa suna wani hali yawon mace ta sa dan kwali a shaguna mukan siya kwali ni bari sele na jan kunne kaji ai in kunne ya ji jiki ya tsira. Taka ji kai jalina na ga waɗansu kananan arna irin su wana a rana sun je suna ta bin rarara dan saboda dan abin da ya ba su mun gansu Kwarai ma kuwa an yi walƙiya mun gansu. kwaɗayensu ya fi ƙasar su dan an yi walƙiya mun gansu Ai su ba su ki kowa ya mutu ba in dai aljihunsu zai cika.